kafafen labarai da dumi su. A safiyar yau ne a cikin wannan gari aka dinga tsintan mutane an musu aski. Wannan abin mamaki ne domin ya fara ɗaurewa mutane kai. Ba wai iya mutum ɗaya aka yi wa ba, mutane ne masu yawa. A cikin wannan gari a safiyar yau ma da aka tashi an kuma tsintan mutane an yi musu wannan askin. Dan Allah ke guri gidan dukana. Alkuran nan ke miki kwani nan wane ne? Yalla bai shin zaka faɗa mana me ya faru da kai? Ni wa ka jefo ni daga sama. Kuma a duniya nan ni babu wanda na sani. Mutumin arziki ne ni. Wannan abin mamaki ne. Domin duk wanda aka yi wa wannan aski za a tashi ne a ganshi ya haukace. Sai dai kuma ba a san wane ne yake aikata wannan abubuwan ba. Shine babban abin da ya dugunzuma hankalin jama'a. Kai Sanaran. Annaban ne ya ja mana kunne. Kamata Jansina da manya-manya irin su Randy Otto bayana ta yaya za in ji tsoro yana da waɗannan gabza-gabza ba naman ba an na ganga ce alkuran na bugar bisa kuma na ran da ya yi gogona ta sai na yi gwada-gwada da namansa annaba kafe ne ba zan ƙara cika baki ba. Hi mata, excuse me, just give me 1 minute. Na ce kun so na da rayin kuwa? Gaskiya ne mutane da dama sun mutu wasu kuma sun raunana. Nan mun da ne 15 ದಿಂದ 20 ಜನ ಸತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಇಬ್ರು ಸತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಿದ್ರಲ್ಲ. Barka da yalla bai. Shan ba koya da minista bane? Dan sa ne je shawu yalla bai. Ya biyo babban titin tsakiyar kasuwa ya haddasa gagarumin hadari, wasu sun mutu wasu kuma sun jikata. Yana ina yanzu? Yana mota a zaune. Maza je ka bashi waya. To yalla bai. Yalla bai.
Maza ka faɗa mu. Na ga maka ban san komai ba. Na ce maka kai maza ka faɗa mini. Na nan zama ka babu ruwana. Waya! Calfate! Kai calfate! Maza ka tashi man! Mama! Sisila! Wane! Wai ba! Ina muke? Ashe kai! To, ka san idan kai na yana ciwo kasari haka nake. Kada ka zaton doron bandaga ka naji. Wannan bakon kuma fajiri da dare zo. Wai dai yau kai mai wannan sabarbadar. Kana gani ka san ya ji jiki. Haka hi ne daidai. Ban fa sani ba. Ka faɗa mun fa. Da gaske nake ban sani ba. Tunda ya ki faɗa, mu mai aski mana kawai shikenan. To ai kenan kai ya zo ka fara. Kai ka taimaka kan ka gwagwale magana na ka jaye yake ka. Na roke ku dan Allah ku daga yawa. Kawai ka raso. Kaka ka raso. Da Allah aski ne fa. To yana da laifi. Kaka man aski. Dan Allah ka ko ba ban da aski. Ka juye ka mai aski gaskiya ne bai sabarbada ba. Shikenan ba ka aski ba. Amma ba na dan kona ma kafa. Da Allah ruwa ne ba zafi. Ba ka ke ma aski ba. Ga yi nan ya soya ma kafa. Kai yala bai ne yake faruwa na babu ruwana wallahi ku daga kuma zaba shikenan yawa kai sa da sheke ka zanyi na kyale ka ne kawai tashi an gama aikin ka gane sai ka san abin da zaka yi yanzu wai ka san me nasa a cikin ka kuwa annabar babu ruwana su ne suka so kyamara manya hiri ya fara kaftawa tashi mana magana to maza a kafta ya na ganshi haka mu ma kama kawai mu ganshi labai babu ruwana anna ni ma kaina na san abin da nake aikatawa kuskure ne na ci zarafin yan mata ba iyaka fashi da makaman da ne ban san iyakara da ni ba kwace da kwamushe